aje wayanki ajiya sa wayanki a mota kowa aje wayan shi zaki aje wayan zaki aje kowa aje wayan shi kowa aje wayan shi tukunna tafiya tafiya kai kuma shuru Allah ya isa ku bude bude da kanshi bude da kanshi sai ka tafi prison wallahi original apartment Allah ya isa tsakanin mu a wutin bude Allah haka rake wallahi ya ge bude ganin wannan mutun nan ki bude ki riga mu Allah tafiya Allah ya isa tafiya kai kuma shuru Allah ya isa. Ku bude, bude da kanshi, bude da kanshi. Sai ka tafi prison wallahi. Original apartment. Allah ya isa tsakanin mu. A wutin mu. Allah ya ta raki wallahi. Ya ge bude. Ki bude ki riga. Allah. Ki bude ki riga. Allah ya isa. Kai. Tashi ka wannan. Ya ga wannan zai kashe wa a katsina kuma ku kuke shan wahala da wannan abin amma yanzu wannan aiki kai ka zo kana doki ne matso nan a wudin wuci yau kaga an ban gai kowa mun shugo wallahi sai ka ba shi girma wallahi sai na taba ban ka sai ka mu na gama zan nuna maka na san me ne ki bude ya gele da ki bude shi kai Allah ya Allah biyo magana ka yake duk mamu da Allah ya a a ka buji ta bude shi tukun so da kowa ya zauna ku ga bala'in wannan ba hakkin kuma waye sa ai an mutum ya sake dauki hoto ma sai kowa yana duba wayar sa mu zo mu kuma da mu yan iska ma hukuta mun san abin da muke yi mu ma an kake sai ma na kasa ki dauke shi daidai mu da yayyu mu da kandi mu ma daga gidan gata muka fito training haka mana yadda aka taso da ku haka mu muka zo ba wanda ka daga daga shika ba in ce shi daya bayan daya amma me kuke mana dazu ba zaki mu kuke ba ku ne mana kallon yan iska jahilai ba mu san abin da kuke ba ku ne masu ilimi ko ba mutanen banza ba yanzu wannan za a je a kashe mu ne ko za a kashe yan mu mu ta kuce ku ne za ku ji sai ro Allah ya saka mu daga na kika to ina harbe wannan matsala ne wallahi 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 harbe ta harbe ta harbe ta ke daga ina Kowa ya zauna kasa. Kowa ya zauna kasa. Kowa ya zauna. Zauna. Kowa ya zauna. Ba mu wayin. An miji gare ki. Ba mu wayin. An miji gare ki. Cire fuskan ki. Zai ga wancan jakan. Wannan da jakan da zage mai a ciki. Shegiya tsilaniya. Daga na kika so wannan abun. Eh? Wane nasarawa? Nasarawan Toto, ina za ki kai shi? Ke me sunan ki dangin jinkuwarki? Eh? Aisha wa? Aisha Abubakar, daga ina? Zan dawo da din. Baba abu. Ka ɗauki makamai. A yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya, a je a samu talakawa a kashe su, a kashe su, a ce an kashe 'yan bindiga. To an ce an kashe ɓaleri an kama ɓaleri wane wane ne to ga fa ɓalerin ga shi fa gani ga shi fa ga shi bari gani ga yi dai Allah fa bari in fito maku da shi kai a nan ne cikin cibiyar tsaro mai lamba 6 da ke jihar Maradi aka gabatar da waɗannan 'yan ta'adda kimanin su 66 wanda rundunar nan ta jami'an tsaro da ake kira da suna farautar bishiya suka yi nasarar cabkewa Waɗannan gungun 'yan ta'adda ana kyautata zaton cewa suna aiki ne ƙarƙashin jagorancin wani kasurgumin ɗan ta'adda da ake kira da suna Bello Turji. Kuma cikin waɗannan mutum 66, an yi nasarar kama ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da tarayyar Najeriya ke neman ruwa jallo da ake kira da suna Ɓaleri. Jami'an tsaron sun yi nasarar cafke waɗannan gungun 'yan bindiga ne a wani gari da ake kira da suna Rigarbawa da ke arewa maso gabas da garin Tankama a lokacin da suke tsaka da shirya wani taro. Gwamnan jihar Maradi controller general na 'yan sanda wato Isufu Mamman ya bayyana wannan nasara a matsayin nasarar da ba a taɓa samun irinta ba.
yau sai mu Allah godiya Allah da ba mu wannan da wannan sa'al ta kamo wannan babban ta'adda da ke cima baleri da ake neman ruwa jallo a Najeriya amma har a Niger musamman ta bola yana ketarwa iyaka yana banna ya koma lalle ne yau ga mu cikin zone de defense numero 6 saboda jama'a su gani su tabbata da cewa jami'an tsaro na jihar Maradi musamman na operation Horto Bushia tsaye suke tsayin daka saboda su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan yankin namu musamman a wannan lokacin da damuna ta fara sabka gwamnatin jihar ta Maradi ya kai godiyar shi ga al'umma farar hulla wanda su ne suka tseguntawa jami'an tsaro bayanai na sirri da ya kai ga ta bike waɗannan gungun ƴan ta'adda kimanin 66 bisa kan rahoton da ƴan uwanmu suka ba jami'an tsaro jiya Allah ba mu sa'a mun cabo baleri da mutum 66 jama'an shi dake bayan shi sai mu jinjina ma wannan jami'an tsaro saboda wannan aikin da aka yi ba taɓa yin irin wannan aikin ba a sani na ko a cikin ƙasar nan gaba ɗaya ba jami'an Maradi kawai ba in za ka mutum 67 ba tare da ayi ɓannar halbe-halbe ba ba rasa yayyuka ba baleri ya kamata a shirya ma jama'a shine na hannun dama na Bello Turji kuma a cikin wanda Najeriya take nema a nan arewa yana cikin matsayi na 40 a cikin ɗaruruwa da aka yi raskwana wanda ake nema Najeriya ruwa jallo yana cikin matsayi na 40 a yayin gabatar da waɗannan ƴan ta'adda a gaban manema labarai an nuna waɗansu tarin kayayyaki da suka hada da makamai da kuma babura waɗanda suke amfani da shi wajen kai hare-hare a yankin jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya da kuma jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar waɗannan ƴan bindiga sun shafe tsawon lokaci suna cin karensu ba babbaka ta hanyar sata fashi da makami da kuma garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa gwamnatin jihar Maradi controller general na ƴan sanda Yusuf Mamman ya yi kira ga al'umma farar hulla da su ci gaba da bayar da bayanai na sirri ga jami'an tsaro wanda ta haka ne kawai za su cimma gurin da aka sanya a gaba gwamnan ya ce nan da 'yan kwanaki za su miƙa waɗannan 'yan ta'adda musamman ma dai shi baleri zuwa ga jami'an tsaron Najeriya ƙarshen rahoton kenan daga birnin da magaram Mamman Sani Umaru labaran farin wata sunana Muhammadu Bello Turji wanda aka fi sani a arewa maso yamma a kwanan nan na joni labari na fita ɗaya bayan ɗaya wasu mutane sun fitar da sanarwa sun samu talakawa suna ta kashe su ɗaya bayan ɗaya suna cin dukiyoyinsu suna cin amanar bisashensu suna cin amanar dabbobinsu suna cin amanar talakawansu domin su ce sun je sun kama Muhammadu sun kama wani wai shi ana ce mai laftanal kanal ko baleri yake da wannan bawa Allah muna roƙo ga mai girma Abdulrahman Umar Ciyani talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari ya bar cutar da su gada ya kai su ma su fusata su ɗauki makamai kamar yadda mu ma muka kai muka ɗauki makamai a yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya a je a samu talakawa a kashe su a ce an kashe 'yan bindiga to an ce an kashe baleri an kama baleri wane ne to ga fa baleri gashi bari gani ka yi dan Allah wa bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi ka yi dan Allah wa an ce an kama baleri wanda duk san baleri ga baleri shi ne cikin komandodin na Bello Turji da ake magana to assalamu alaikum ƴan uwa da amana arziki da fatan kuna lafiya